Abasu. Matso na tuna muku falalar watan azumi ya Ramadan, wata ne wanda Allah ya kira shi azimi ya Ramadan, cikinsa aka saukar da Qur'anin mu karimi ya Ramadan, cikinsa ake kira mu dinga yawaita lazumi ya Ramadan, cikinsa ake ganin lailatul qadar zahiri ya Ramadan, cikinsa kwarai ake daura duk wani munkiri ya Ramadan, cikinsa ake so mu tuna da duk almajiri ya Ramadan, kyautata wa kowa kai har ma da ɗan jinjiri ya Ramadan, welcome Ramadan, ya Ramadan, watan Isan, ya Ramadan, dukkanin umma, ya Ramadan, watan neman lada ga dukkanin ayan, ya Ramadan, kasan mu da mata kowa sai yayi azama, ya Ramadan, mu dage neman lada don more lokacin mu cikin Ramadan. Watan azumi ya zo ga alkai ya wasako, wata shojan neman lada kar da biyo barci. ga watan azumi ya zo duka alkhairi ya kwaso mu tashi wajen neman lada kar mu lalaci Ya hamdan kasiran lillahi da ka samu cikin bayi, falala na ka yauta riske mu duka godewa mun yi. Ga watan falala watan lada a cikinsa akwai sanyi, daga abin da ya kamata dan tarbansa gare ni kwarai na yi. Ya kamata mu farka mu bar kowace harka, kiyamu mu ɗauka cikin watan domin sauke nauyi. watan lada watan azumi watan da ake tsere watan bautan Allah na malicci ku yi saurare annan kaladan kowane aiki kar da musassare hatta kofofin aljanna an bubbuɗe daure a watan azumi ake kame fammi kowa ya kula domin ya yanta cikin wannan falala ya yanta cikin wannan rana Goman farko falalar ta kwai girma, ya Ramadan ta biyun mata wuce ta farkon babban girma ya Ramadan. Ta ukun ita ce maza da mata ke yin nema, ya Ramadan Allah sarki wasu sun tafi ba su sama ba ya Ramadan. Ahadin sarkin duka ka daɗa mana ɗaukaka,